Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Amin alaikum. La ƙara lafiya. Amin amin ya Allah. Ƙara lafiya. Amin ya Allah. Ƙara lafiya. Amin ya Allah. Malam, Allah inuwa. Allah ya karɓa aikin malam. Amin. Allah ya ƙara lafiya malam. Amin amin. Allah ya ƙara lafiya malam. Amin amin amin. Sai muka ji labari mai daɗi. Labari ai mu muna cike da farin ciki. Malam ya fito. Ai tunda aka ce malam baya nan. Addu'a ba dare ba rana. Muka rike kai wannan ranar ta ya kamata mu yi alƙunutu. Kuma mun yi alƙunutu mun yi tabbata da kai. Addu'a dai ya wanda Allah Ubangiji ya sanar da mu mun tabkata ba dare ba rana. Kuma an ce sojojin Najeriya ma sun yi kokari. Ai sojojin Najeriya sun yi kokari. Sojojin Najeriya sun yi kokari. Wannan gaskiya ne. Kuma sai aka ce ihiru. In dai shuru. Ihiru. To na yi shuru. Sojoji dai sun yi kokari. Na gode da ka. Na yi shuru. Yawwa sai an jima. Na yi shuru malam. Sai an jima. Allah ƙara lafiya. Amin. Malam da ya fito. Ihiru. Malam ya fito. Ihiru. Malam da ya fito. To ihiru.